بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Limamin sabuwar unguwa ya ja mutane sallah da janaba a jikinsa. Kame hukuncin barin sallah akan lokaci. Yanzu magana ka zo mai kowa hayaniya don idan ka tsaye kana kallon mutane. Ta ya zan yi shiru kawai dan na zama kwaro kuma sai a hana na aure? Allah ya isa bata min lokaci na da kai ina zance da Allah ya isa kajin maulidin da na dinga kawo miki kina lashewa. kuma Allah ya isa kwalliyar da na dinka yi maka a banza. Allah ya isa duk wani anko da ne miki kafin aure. Abinci ya fita daga kaina ya koma kan nake ba me haka yake nufi? Wanda ka bani aikin a kanka saurayi na ne amma baya so na. Bismillahir rahmanir rahim. Fa in kiftum Allah tu'tu kiliyata ma. Fanki ma dabala kuminan nisa'i masna wasilasa warba. Jahilin banza. Ai dama kowanne namiji iya nan ya iya ka karasa ayan mana ka gani in so sai ka yi hukunci. To fa in kiftum Allah ta'adilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. To na karasa dan babai. Karamar yarinya za ya faɗi kuma a dafa ta. Billahi lazi ba da ban yana ganin mutuncin sarki ba da sai na sa an sassara mun kai. Akwai mutum sha ba shashanci ba Ya ba shirme ba. Bari mu kakkace mun matsala aka samu. almakashi zai fito daga gidan yari. Labari mai daɗi. Jiya kuma an yi ruwan dare. La wala wala quwwata illa billah. Katanguno ne suka zubi. Allah ne masani. An zuba wajen tabarin nan kwan jimina amma ta ƙara tsakin kishi ko daya duk sun zama gurbi. Wani rashin hankali ne ya sa kusa tantabara kwanji muna. Abokin rayuwa. To in ma san shi nake ke kin isa ki min barazana? Sallame bai sallama da kai. Kafta maka ba in baka sallame. Tun a gurin bikinmu da naga kina girgiza a gaban DJ na san ban auro matar arziki. Wallahi Nura ka cuce ni. Kuma wallahi sai na fara TikTok a cikin gidan nan. Wallahi gwada igiyoyin aurenki sai sun yi war. Wallahi gaba na ya faɗi da naga kiran ka da rana. Ina da 'yan daba, ina da 'yan iska, ina da tsagero, ina da 'ya'yan jeka ka gani irin ka. In ka isa kai namiji ne in an tashi ka biyo ni. Ɗanki na gani ina so, sai ki mishi kuɗi na biya. Bunsuru ne ko rago da za mu yi cinikinsa? Ban sanin dai, na rago baya bin mata gida. Samarin yanzu ilimi suke dubawa kawai su ga shaf fuska ta sha mai killin kiliya. Yana da kina kallo na ko baki gane ni bane? Ta iya yi wa abin da na wanke ka bai wuce 50,000 ba. Shi yasa ba lallai in tuna ka ba. Gaskiya ne babbar yarinya. Ta za ina gani yana so. Wai me yasa samarin yanzu halin ku ya kama da 'ya'yan bunsuru? Da kun gamanta ba ku da wata kalma sai so. Ai yan matan yanzu ne suke yawo kamar akuyoyi. Shi yasa hakan take faruwa. 500, 1000. Haɗaɗɗen gaye wankan 15. Sannan ka kalle ni ka ce kana so na? Abokin rayuwa. Abban nake gani ko kuma fatalwa ne? Dama abin baka mutu ba?